ban gaji ba. Idan da kuke min ni ba kowa ba ku samu idanu. Ni ba uwa balle uba a cikin duniya da maraici da kun sami idanu. Ina buya da maraice na kuna nuna min hasada da abin da ni ba na burge ku burin ku gabata raina ko ku ga abin da zai samu na ba abin da zai samu na. Allah ya yi ne, Allah ya yi ku. Ni ban gaji ba da sa'idan da kuke nuna min dan nan adam ba ka Allah sarki rayuwar duniya ka kasance gani iyaye na sun mini nisa. Ba kowa ba, ba kowan komi ba, ana hasada da ni ba wani ne ba, kuma ba wani ne ba, ba mai dukiya ba, ba mai dukiya ba, kun ɗauka rantsana kun dora min abinda Allah ya so min shi kuke kyamata da ni. Kuna gasa da Allah ne, shi Allah shi ke ɗauka bawan shi yadda ya so, lokacin da ya so ba mai hana shi. Wannan sai ikon jalala ba dai mutum ba. Inda ba ku so na zo, yau gashi na zo wurin. Ni ban gaji ba da sa'idan da kuke min, ku ci gaba sai da ku muke gane damanmu balle abun. Sa ido, sa ido.